Assalamu alaikum, sunana Laila. Mata na dawo gare ku, yan uwana ina son mu yi wani magana ni da ku. Ƙawaye na, yayani na, yan uwana mata, dan Allah mu daina bacci na asara da daddare. Da rana in miji ya fita, kin sallame sa ya tafi oga office, kamun ya dawo ki kwanta da rana tunda ba abin da zaki ki baccin ki. Mu daina bari miji yana dawowa da daddare ya tada mu yana bacci. Namiji ya dawo wai sai ya tashe mu. Sannan kuma wani abu da yake damun mata ba ma yi, maza yake sa suke neman mata suke dada aure. Wai mace kina tare da mijinki ba za ki buƙace sa ba sai ya buƙace ki. Mu daina haka. Ba ko yaushe ne zaki zauna na mijinki sai ya ce miki zo ki yi kaza ko ki yi kaza a'a. Kamun ya dawo ki yi wanka ki kwalliya, ki sa kayan da kika san dole yana dawowa yes, ko da ya dawo daga bakin ciki daga ofis zai yaye mi. Amma mijinki ya dawo ya tadda ki yana bukata ki kina bacci ya tashe ki kin ce yana miki magana kina turo mai baki ko kin shiga cikin yara kin kwanta. Mu daina haka. Mazajen mu sun fi son su ga mu koyaushe muna da dawowa yara. Amma mata ba mu da wannan. Da miji da kin kwanta bacci, wata ma kwalliyar biki ba kin kwanta ya dawo yana bukatan ki tun yana kasuwa yake so ya ji ki. Yana kasuwa yana son ya ji ki a jikinsa amma babu. Ya dawo ya bukaci ki nuna baka ba dole maza su dinga bin mata ba. Suna fita hakkin ki suna ba wata tunda ke ba kya so. Kin raina darajar da Ubangiji ya miki. Dan me ake aure? Idan ba dan wannan ba yadda ga mata nan da yawa, wasu sun fi ki wasu kin fi su. Amma da daɗi ba daɗi tun da ya dawo gurinki, ya zo gare ki yana maradinki yana shaukinki. Duk daga kasuwa hankalinsa yana kanki ya tashi ya shigo gida yana buƙatanki, kin nuna ba haka ba. Ba dole fita ya nemi wata ba? To dan Allah mata mu daina haka. Mu dinga kula da mazajenmu, mu san me muke yi. Namiji ba sai ya nuna miki ki zo ba, ke ki dinga zuwa. In ɗakinsa daban ya dawo ki je, ki dinga mai shoyin. In ma bai so ba zai bukata. Amma ba shoyin din ya ce miki ki zo kina wani cike kina buntsuro baki kina cika kina batsuwa, ya za ya ji daɗin ki. Amma kina so yana so ya fi daɗi. Ki san me za ki dinga wa mijinki. In kin taɓa mai nan yana bukata, in kin taɓa mai nan mene shi ne. Amma ba ki zauna dunkun ba sai yadda ya juya ki. Namiji mu mata stiyarin mota ne a gurin mu, duk inda kika tafi da shi haka zai bi. Namiji a wurin mata kamar jariri yake, duk yana kika juya ɗanki haka zai shi ma haka. Amma ba shi zai dinga juya ki kina murzewa ba, yana janyo ki kina figewa. Mu daina haka. Kashe ido ki koya, da kwarkwasa ki koya, sigina ki dinga me kina kallon sa kina juya mai ido. Wannan yana sa hankalin maza ya tashi. Amma ba abin da kika iya, in ya zo wala ba asa, in bai zo wala ba asa. Wai kuma matan da zaka gansu suna bukatar namiji dai su zauna su yi cikus. Ke ba za ki je ba shi ba zai zo ba. Ke ki cuci kansa ki shi ya cuci kansa. In ya gaji da hakan ya fita ya nemi wata, amma ke ba ruwanki. Biki san gurin wa zai je ba. Me tsafta ce mara tsafta ce kina gida kuma ke kika janyo. Idan an miki ba daidai ba ki ce an miki ba daidai ba. To ke za ki gyara, ki dinga jan mijinki a jiki. Tun baya so zai so. Kina ɗaukan kwalliya, kina sa turarurruka na jan hankali, kina wanka, kina barin wani part ɗin jikinki a waje. Yana gani ko da yaushe ke zai dinga marari. Amma ba kya barin wannan sai dai kin rufe can kin dama can kin yi menene. A'a ba haka ake ba. Su ma 'yan matan wasu saboda haka ai ba mijinki bane za ki ga sun bar wani part ɗin a waje can gefen a waje can ina ne can a tamke can a me. Can ya matse nan ya yi menene. To ke ma ki dinga yi a gidanki. Ke da yake mijinki ma duk abin da kika dama za ki yi. Ki dinga sa kaya wanda ba wai kaya bane normal kaya wanda za a sa a yawo da shi. Kin san kayan da za ki sa oga in ya gani ya rikice. Kin san kayan da in biki sa ba oga in ya gani ba zai rikice ba. Sai muna son kuɗi a gurin namiji. Wata matan ko kuma sai ina amarya shine zan sa ƙananan kaya. Amma ina haihuwa ɗaya biyu ku daina wannan. Wai in na haihu sai in ce a ni na zama yanzu babba na bar wa yara na daina sa skirt.
bare wando sai zani dai ke zani yake zani. Ai ko kana da 'ya'ya ana son ka dinga nuna mijinka soyayya, ai so baya tsufa sai dai masoyan su tsufa. Ki sa riga da wando, riga da skirt, ko kin tara yara in kin saba yin haka ba za su damu ba. Amma ana haihuwa ɗaya biyu kin daina kwalliya, kin daina wanka, kin daina miji shoyin, kin daina bin sadaki, sai dai in ya biyo ki. Ba dole ya gani wata ya ce zai yi aure ba, in ya zai yi kuma ki masifa. To mu daina yin haka. Ko kana da 'ya'ya ka koyi kwalliya da nuna namiji so na hakika. Mijinki ya daina sai ya kwankwasa miki kofa ki bude, kan ya kwankwasa kin je da saurinki. Haba honi, haba dalin, haba mai gidan ka dawo sannu, me ne kake so? Kina shafa mai jiki, kina kashe ido, kina juya ido, kina fito da harshe, kina mai sigina. Haka to zai gane me ne kike so, me ba ki so. Dina haka dinga kula da mijin mu, rike sa sosai, ki dinga mai komai, ki bashi haƙƙinsa. Wani namijin kowanne da yanda yake son soyayya, wani yana son soyayya, wani baya son soyayya. Kuma mazan dan Allah ku daina wa afkawa matan ku haka. Mata kamun wani abin ya faru suna son soyayya, hangin ne, kissing ne, romancing ku dinga yi. Mace ko ba ta so a haka za ta tafi, kai kuma ka san me dama ka zo. Kana so sai ka je kwallonka, amma ba kaman bal bane kawai in ka dauke ta fafa da gudu kawai ka afka mu ja'a, ka lallabe ta, ka yi mata wani abu wanda za ta zo ta ji daɗi. Shafa mata jiki, kunne ne, sosan baki, harshe ne, ido ne, wuya ne. Wata mace tana so ka dinga shashafa, to ta kuma mace kawai ta kasa namiji yana zuwa ba kaman yaki, ai a wuce gurin. To soyayya ma wani abin ce. Ka fi son kamun ka nemi mace ka ji ta komai yaji tana so